inda ya hargitsa hazo, sannan kuma alhamdulillah mun samu jama'a da suka fahimce ta, sannan kuma sun ji daɗi, sun yi mata addu'a, sannan kuma sun taimake ta. Na farko tukuna ina so in gode muku, sannan kuma ina so in faɗa muku akwai wani abin da na gani yana yawo a social media. Ni ban gane me yasa kullum muke yin abin da muka san cewa an ce ba shi da kyau. An ce ƙarya ba kyau, amma ta yaya mutum zaka je kawai ka zauna ka sa datan ka kawai ka zauna ka je ka rubuta abu wanda ba a sa ka ba? A ina ni da kai muka zauna na ce maka na bada miliyan 5? A ina? Ban ba wa Ummi Nuhu miliyan 5 ba, kuma ba na tunani a cikinmu akwai wanda ya bata miliyan 5 ba. Ta samu masu taimako. Ni personally na bada platform, mun yi interview da ita, kuma wallahi ban ma yi tunani haka abin zai tafi ba. Kawai normal interview muka yi, muka gama, muka sake shi. Ban yi tunani zai fito ya zama abin da ya zama, amma alhamdulillah ya zama alkhairi a gare mu baki daya. Allah ya sa mu dace kuma mu daina ƙarya. Kada ka yi tunani saboda ka ɗau hannunka ka yi typing ƙarya ba za a rubuta maka zunubin ƙaryan ba. Wallahi za a rubuta maka. Ka daina ƙarya. Kai baka jin tsoron Allah ka je ka tsaya a ce maka ka taɓa yin ƙarya an ce Allah ba za a yafe maka ba. In nace yanzu kai da ka je ka fara yada wannan labarin, nace ba zan yafe ba fa. That's not fair. Mu daina yada ƙarya a social media. Mu daina. Ba wai kawai ka je ka ce Hadiza, akwai ƙaryayyaki da yawan da ake yi akan mutane. Mu daina. So a yanzu zan ba ku ita Ummi Nuhu za ta yi mana bayani, sannan ina so in ƙara godiya ga mutanen da suka yi mana